Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Yan wannan gida da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Ina taya mu barka da shigowa sabon watan Mai da kuma farkon sati na shi wannan wata na Mai, yau Litinin 1 ga watan Mai 2023. A tsarabar mu ta barka da shigowa sabon wata akwai wani albishir da na kawo mana wannan gida mai albarka wanda babbar kasuwa ta Bitget suka shigo da shi. So kamar yadda muka sani akwai hanyoyi da yawa da muka dinga posting a wannan gida da mutum zai dinga samun alkhairai masu yawa a kasuwar Bitget, wanda sun haɗar da launch pool inda zaka iya zuwa kai staking kuɗinka ka dinga samun riba. Sannan akwai launchpad wanda zaka iya samun dama ka sayi coin akan farashi mai sauƙi kafin ya shiga kasuwa. Akwai irin su BGB staking, akwai BGBN da kuma sauran abubuwa. To yanzu akwai wani sabon tsari da kasuwar Bitget suka shigo da shi wanda ake ce masa CandyBomb. Shi wannan CandyBomb ɗin shi ma yana daga cikin sababbin tsare-tsare da kasuwar Bitget suka shigo da shi, yadda mutane za su dinga samun alkhairai daga sababbin project da ake kokarin listening ɗinsu a kan kasuwar Bitget. Shi wannan tsari na CandyBomb shine za ka yi trading a kan kasuwar Bitget, wanda bayan ka yi wannan trading ɗin, idan ka kai wani level ko ka tara wani trading volume, wato yawan kuɗin da kai saye da sayarwa da shi a cikin kasuwar Bitget, idan dai misali ya kai misali dala 1000, a ce da kana da dala 100 ne, sai kai trading sau 1 sau 2 sau 3 sau 4 har sau 10, kaga kana da dala 1000. So za ka samu tikiti, wanda wannan tikitin din za a yi abin da ake cewa raffle draw, wato a kwatsa a cakuɗa a ɗauko, wanda Allah ya sa aka ɗauko tiket ɗin shi zai samu airdrop kyauta. Shi wannan campaign ɗin ba kamar launchpad bane da za a ce sai ka sa kuɗin ka sai coin, a'a, shi wannan airdrop ne za a bada. Sannan coin na farko da za a fara ɗora shi akan tsarin Candy Jumbo shine coin na Degis. Degis shine coin na farko da za a fara ɗora shi akan CandyBomb. So akwai shi wannan coin na Degis kwaya miliyan 1.320 da aka ware da za a yi airdrop ɗin su kyauta ga wanda suka yi participating a cikin wannan tsari na CandyBomb. Ta yaya za ka yi participating shine idan ka shigo application ɗinka na Bitget, za ka ga nan wurin da aka rubuta mo. Idan ka shigo mo, ka je can ƙasa ka yi scrolling ka dubo ka nemo CandyBomb. Ga shi nan CandyBomb. Kana shiga CandyBomb za ka ga cewa wannan shine project na farko da ake so a fara ɗora shi akan CandyBomb, wanda yana daga cikin ƙa'idoji da za a yi. Akwai hanyoyi ƙwaya biyu da za ka samu wannan airdrop ɗin na Degis ta hanyar amfani da CandyBombs. Shine idan kai trading daga dala 1000 zuwa dala 2000, to duk dala 1000, duk abin da yake tsakanin dala 1000 zuwa dala 2000 zai baka damar ka samu ticket kwaya ɗaya, kuma duk ticket kwaya ɗaya za a baka airdrop na Degis kwaya 12. Wato idan ka samu tikitin aka yi raffle draw aka ɗauko naka, za a baka kyautar Degis kwaya 12. Idan ka yi trading daga dala 2000 zuwa dala 5000, ko daga dala 2000 zuwa dala 4999, za ka samu ticket 2. Idan ka yi trading sama da dala 5000, daga lokacin da aka fara zuwa lokacin da aka gama, za ka samu kyautar tikiti kwaya 3, wanda kowane ticket ɗaya kamar da na faɗa za a baka kyautar Degis kwaya 12. So sannan kuma hanya ta biyu da za ka samu wannan airdrop ɗin ko ka samu ticket ɗin da za ka shiga airdrop ɗin da shi shine ta hanyar inviting abokanka su zo su yi joining su shiga tsari na CandyBomb. Idan ka yi referral na mutum 1 ko mutum 2, za ka samu ticket 1. Daga mutum 3 zuwa mutum 5 za ka samu ticket 3. Idan ka yi referral na sama da mutum 5, za a baka tikiti kwaya 3.
So wannan su ne hanyoyi ƙwaya biyu da za ka iya samun airdrop ta hanyar amfani da CandyBomb. So yaushe za a fara? Za a fara wannan tsarin na CandyBomb da za a samu airdrop na Degis daga ranar 4 ga watan Mai zuwa ranar 10 ga watan Mai. Wato daga ranar 4 ga watan Mai za ka shigo nan wurin ka yi rijista. Idan ka yi rijista, idan ka shigo nan za ka je nan wannan pejin da aka rubuta CandyBomb. Idan ka shigo pejin da aka rubuta CandyBomb ɗin, za ka zo kai trading, kai ta trading ko kuma kai ta inviting friends ɗinka. So za a fara wannan tsarin nan da kwana 2 da awa 14, kenan ranar 4 ga wata zuwa ranar 10 ga wata. Da wanda yake son ƙarin bayani zai iya shigowa wuraren da na nuna, sai ya zo ya ƙara karatu domin ya ƙara fahimtar abun sosai da sosai. So ranar da za a raba wannan airdrop ɗin shine ranar 10 ga watan Mai da misalin karfe 11 na dare. Sannan idan ma ba ka samu damar an ɗauko tikitinka an baka kyautar Degis ƙwaya 12 duk abun na duk tiket ɗaya ba, akwai tsari da ake cewa da aka ware ga waɗanda su kuma ba a yi ɗauko tiket ɗinsu ba amma sun yi trading na aƙalla dala 1000. To duk mutum ɗaya za a bashi aƙalla Degis ƙwaya ɗaya har zuwa ƙwaya 12 shi ma. So in dai ka yi participating dole sai ka samu airdrop na Degis. In dai ka yi participating daga ranar 4 ga wata zuwa ranar 10 ga wata dole za ka samu airdrop na Degis. Allah ya bada sa'a, Allah ya ba mai rabo sa'a, da fatan kowa da kowa zai participating domin a samu alkhairin gabaki ɗaya. Assalamu alaikum.